Sunana Zahra Muhammad, wacce aka fi sani da Diamond Zahra. Lakani ne. Na shigo masana'antar Kano tun 2018 kuma na fara da wani film mai suna Zuma da Madaci. Film dai abu ne da nake so tun ina karama. Kuma ba wanda ya janyo ni na zo ni na kakaina. Ai film sana'a ce, kuma kowace sana'a tana buƙatar reno, kuma kowace sana'a tana da nata matsalolin. Awali ya kasai. Zuma da Madaci, wakili, laifin wani, mardiya, barista Kabir, gargada, sirrin so, kusan takwas haka. Zuma da Madaci, saboda shi na fara yi, kuma ni na ja film ɗin. Dama ce aka bani a matsayina na sabuwar actress, ban taɓa film ba, kuma aka ɗauki babban film aka bani tare da manyan jarumai. To har gobe zai zama the best film ɗin da nake so. Gargada. Shi ba film bane, series ne, amma na wahala sosai. Series ne da muka yi shi yawancin sinasinan da akan titi ne, a hanya ne, ba a cikin gida ba. Akwai guje-guje, ya haɗa action, irin makirci kala-kala, kuka da sauransu. To gaskiya na wahala sosai. Kwaɗayi, manafurci, rowa. Ni dai gaskiya ba a taɓa zuwa aka ce min ga wanda nake da shi, amma kuma ai ɗan adam ba ya iya masa. Ina da kyauta, ina yafiya, amma haƙuri na ƙalilan ne. Halin da nake so shi ne mutum ya soka da mugun halinka da mai kyau duka ya soka da shi. Kar ya zaɓi ɓangare wai don kana da wannan kyan halin, shi yasa kawai yake son ka. Idan mutum zai soka, ya soka da kowane irin hali kake da shi, ya iya zama da kai a haka. Idan ya maka haka normal, zan iya zama ni da kowa. Saboda kowa yana da bad side ɗinsa. Daga Nijar sai Najeriya sai Faransa. A film aka taɓa gan lamun mari. Ina son hawaye ya zuwa lokacin film ɗin da na ce maka na fi so Zuma da Madaci, sai ki zuwa sai cewa na yin. Don Allah in mun zo, dama an ce mari na za ka yi ka yi min na gaske. Ni na sa yi min, amma daga baya abin ya zo ya dame ni. Hawayen da nake nema, waɗanda suka zo ma ɓata suka yi gabaki ɗaya tsabagen haushin da na ji. Tuwo da miyan kuɓewa, saboda ko bar gida-gida ya bar shi. Tuwo shi ne abincin da za ka ji ƙoshi hankali a kwance. Idan za ka yi kwaɗayi, ka fita ka yi kwaɗayinka, amma dai tuwo shi ne abinci. Na gama secondary school, amma iyanan na tsaya. Na yi karatu ne a Nijar. Ni ‘yar ƙasar Nijar ce, jihar Tawa. A haɗa mu da ita, ƙila zai yiwu, ƙila ba zai yiwu ba, but wacce nake so indomi ce. Har gobe, har jibi, har gata, har abada. Wanne zan fi so mu yi film da shi? Ha, wanda sa'a ta hau kansa? Su? Wa na fi so a haɗa ni da shi? To why not a rubuta labari a sasu su duka ukun? Ƙwarai, an taɓa yi, amma ai an ce kare baya haushi shi kaɗai. Sai ka tanka ne ma za a san ka ji ko ka ma damu da mutane. Tunda kun yi a bayan idona, ku je ku ci gaba. Amma duk wanda ya zo ya yi a gabana, zan ba shi ansa. A farko dai, tun lokacin da nake ƙarama nake son film, ni kaina na san sha'awarsa nake yi. Amma kuma lokacin da na zo na shiga, sai na samu wani abu ɗaya da shi ne yake riƙe da ni a cikin film har yanzu. Na ɗauke shi sana'a. Kuma ko yau ko gobe ko jibi na samu sana'ar da za ta fi kawo min ko kuma ɗaga ni ko kuma rufa min asiri fiye da film, zan iya barin shi. Mesdames et messieurs, je vous prie de regarder BBC Hausa on Instagram, sur Twitter et tous les réseaux sociaux. Merci.